Lafiya ne? Lafiya lau baby ya ne. Wato baby fitowar ki ne daga gida birge ne irin wannan. Na zo mu sada ni da ke. Wannan fa. Ka san ko ni kanan wate ce. A ni na rana. Yaya na mugu ne cikin ungon. Kai, duk mugun tasha bai kai gare ni ba ni da ke sara suka in sai da wuri bugu. Ni zai yi wannan bai fike sa. Bari ja da baya irin wannan. Ya fara sta ne fa. Ba ga alama ba. Ba gani ma. Haba, ne, kar ki ji tsoron komai ba. A to ni ras ne kin ga kala shiga na ma daban da na wasu. San da ni sosai a ungon nan. Kashi ya baya ka. Inda baba maimaita miye kace? Malam bana jin Hausa. Ha? Malam ka gani kurma ne.